Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel mai suna Ilimi TV. Yau ina son muku bayani ne akan bukatun ɗan adam. Kun san dai taken wannan channel ɗinmu shine soyayya da zamantakewa. Zamantakewa duk wani hulɗa da kuma duk wani mu'amalan ɗan adam da kuma harkar soyayya kun gane ai. To amma yanzu dai yau zan yi bayani ne akan bukatun ɗan adam. Amma kafin nan na yi wannan ina roko ne fa. Roko nake yi. Ki duba karkashin kasan wannan bidiyo za ku ga wani jan akwati haka subscribe, sai ka danne shi. Da zarar kana dannewa za ka ga wani kararrawa ya fito, ka danne shi. Saboda duk lokacin da muka sake wani bidiyo, YouTube za ta sanar da ku da cewa mu yi wani bidiyo. To, bukatun ɗan adam bincike ne aka yi a 1940 da wani abu. To binciken da aka yi ya nuna cewa sai aka zo aka sa cewa to bukatun ɗan adam ya kasu kashi 5 ne. To duk wani abun da mutum yake yi yana so da ya biya wannan bukatun ne. Wannan bukatun shine motivating factor da ke motivating nashi ya yi abin da yake yi, ko ya nuna irin halin da yake nuna, ko ya yi duk abin da yake yi. Wannan bukatu guda 5 ɗin nan su ne wanda suka zama kamar motivating factor, suka zama kamar kuzari wanda yake sa mutum ya zama yadda yake. To, ban san ko wannan bidiyo zai ba mu dama mu ɗan tattauna shi har 5 ɗin duka ba. Amma dai yanzu dai bari mu soma. Na ɗaya, akwai abin da ake ce ma physiological needs. Da turanci kenan. Da turanci ana ce ma physiological needs. Menene physiological need? Physiological need shine irin bukatun ɗan adam wanda ya shafi harkan jikinsa, ko ido, hanci, kunne, ciki, hakori, baki dai na rayuwa. Bukatun da zai sa shi irin ya iya zamanto cewa ya rayu bai mutu ba, ya zamanto cewa kuwa ya yi rai. To wannan su ne ake kira physiological needs. Menene physiological needs ɗin nan? Misali, ana maganar ruwan sha. Ruwan sha yana ɗaya daga cikin wannan physiological needs. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abinci. Ko da wane iri ne, ko miyan kuka ne, ko kuwa fura da nono ne, ko kuwa lemon kwalba ne, ko wane iri. Dai mu ce dai abinci. Ruwan sha, abinci. 3, bukatan bacci. Akwai bukatan hutawa kamar irin bacci hakan nan. 4, akwai bukata kamar a ce jima'i. Jima'i shine wani bukata ne wanda ya zamanto physiological ne. Kun ga dai jima'i harkan jiki ne. So shi ma wani bukata ne na jiki. Kuma jima'i nan ana yin shi saboda a yada iri. To, da dai irin wannan ɗin da sauransu su ne ake kiransu physiological need. Kuma a binciken an sa su an nuna cewa wannan physiological need ɗin su ne bukata na farko wanda kowane ɗan adam yake so. Duk wani buge-bugen mutum bukatan shi na farko shine wannan abinci, ruwan sha, jima'i da dai makamantan hakan ɗin. Wannan shine bukata na farko na ɗan adam. To me ma'anar wannan a wurinmu? Mene amfaninsa? In muka sani sai me? Malama akwai amfani wannan a gare mu. Amfanin shine yanzu idan ka ga mutum sai ka gwada irin tunani, ko kuwa ka kalle shi, ka dube shi, wannan mutum shi yana nan daidai da physiological need ne, bukatansa irin abinci da yake nema ne, ko dai me? Kaga dai idan mutum bukatansa abinci ne da ruwan sha kawai, ya kosar da cikinsa, ya zamanto ya rayu, bai jin yunwa kuma ba zai mutu ba, at least daidai gashi nan. To idan mutum wannan shine bukatan shi, ka zo ka kawo mar maganan makaranta, ka ce a je boko, ko kuwa a yi wane ne, ba zai saurare ka ba. Ba zai taɓa saurare ka ba. To idan har kana so ka sha hankalinsa, sai dai ka yi mar maganan abinci. Idan ka yi mar abinci za ka jawo hankalinsa. Idan ya samu abinci, sai ka kawo asalin abin da kake da shi a zuciya, wato shine maganan makarantan. Kaga in ka kawo haka, to a nan za ku shirya,
kuma zai saurare ka, kuma da ikon Allah zai bi ya yadda ya je makarantar ɗin. To wannan shine zai sa ka san yadda mutum yake, za ka gane yanayin mutum, sannan ka san yadda za ka bi da shi. Shine physiological need kenan. To physiological need ɗin nan ka duba, idan ka dubi mutane a jama'a, a al'umma hakan nan, za ka ga wani yana magana irin ta siyasa, ko kuwa kaza wa ya mutu ya tashi, shugaban kasa ya yi kaza, ko kuwa wane ne, ko kuwa irin kama a ce irin kana kallon TV ko rediyo hakan nan. To wani shi wannan duk ba damun shi bane. Iya can iya gona, ko kuwa iya can iya bara, iya neman abinci. Idan ka je kana mar magana cewa a'a ga abin da gwamna ya yi, ko ga abin da shugaban kasa ya yi, shi a wurin shi duk ɗaya ne. Ko gwamna, shugaban kasa, ko ya yi daidai ko ba daidai, shi matsalan shi bai samu ya ci abinci ba. To idan ka san da wannan, za ka san yadda za ka bi da mutum ɗin, za ka san yadda za ka bi da shi. Sannan kuma banda haka, ka samu ai daidai kenan, ka samu zarafi wanda za ka tallafa wa ɗan adam. Tunda ka san dai mutum nan, ka ga yadda yake yanayin shi, mai yiwuwa kai kuma Allah ya sa ka fi shi, sai ka yi menene, sai ka taimake shi. Sai ka taimake shi cin da bai da abinci, sai ka ba shi abinci. Kaga anan za ka samu albarka, anan kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai murna da zai ji daɗin abin da kai, za ka faranta wa Allah zuciya. Sa'annan kuma shi kuma ka biya bukatansa. Sa'annan kuma ka duba wannan, dankon abokantaka a tsakaninku zai yi kyau, zai yi kauri, zai yi lumus, zai yi smooth. To wannan shi ne bukata na farko. Duk wani take-taken mutum, in bai samu wannan ba, to duk wani abin da za ka kawo mar a duniya duk banza ne. Ka kawo mar maganan boko, ka kawo mar maganan siyasa, ka kawo mar maganan kuɗi, ko da menene ma. Shi dai maganan abincin nan a samu a ci, ko da neman kuɗin sai an ci abinci ake nema. To yanzu dai zan saya a nan saboda kar bidiyon ya yi dogo. Idan har baka yi subscribing ba, ka dubi kasan wannan bidiyo, za ka ga wani jan akwati, ka danna shi, sannan kararrawa zai fito, ka danna shi. Ku ci gaba da, a kasan bidiyon nan akwai inda za ku ga rubuta comment, annan za ku ya rubuta abin da kuke gani, ra'ayinku, ko kuna ga bidiyon nan ya yi daidai ko kuwa bai yi ba, ko dai me kuke so na yi magana a kai. To shine zan saya a nan, sai na sake dawowa in gaya muku bukatan ɗan adam na biyu. Na gode. Ni ne Bakari SM. Ku ci gaba da kallon Ilimi TV.